kamar ki ba, cikin dubata matan duniya ban ga kamar ki ba. Ba wai kyawun sura kai har kyan ma ba kai ki ba, wajen ado da tarbiya Fatima ke akan gaba. Ni da ya zuciya kin zan barauniya, kin sace ko ina kin mallake har da jijiya. Ciki na bai wuce da yake so ni, sanyi na zuciya na a ganni ga ki gani, sarari na rayuwa na ke zana zo ki bani, ragama ta zuciyar ki ni ma na dan taka sani, dan bani da hankali ya san ki bani da ilimi, na zama jahili dan san ki yayi mini tozali. Akan ki sahibata, na zo gunki domin ki bani gata, dan nisan ki ya gama zuciyata, yayi mun tafki ya sani na wahalta. Dube ni ki tausaya ki ban zumar so in siya, na shanan na waiwaya na gara so bisa zuciya. Fes kika wanke zuciyata, ta yi min tas-tas, kara ta kara fita, ki sanyo min les in za ki zo mu zanta, mu je mi kes-kes don raya so da kauna. Ni so fa na fahimta baya zuwa da kauna, idan har ka bi shi tilas sai ya yi maka barna, rukuna akan sani dai rage mun guduna, da zafi a rai da